Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wayannan motocin da kuke gani, ƙungiyar tarayyar Turai ce ta ba wa Nijar jami'an tsaronmu na Guard National ma'ana JNN. Ƙungiyar tarayyar Turai mai suna Union Europe ita ce ta ba da wayannan motocin zuwa Nijar. Yanzu haka suna hannun jami'an tsaronmu na Nijar na Guard National. Allah ya ba su iko yin aiki da su. Da fatan za a samu nasara. Allah ya ba wa ƙasarmu Nijar zaman lafiya. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ga sunan wayannan motocin da kuke gani. Gaba ɗayansu duka yanzu haka suna ƙasarmu na Nijar. Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. In wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, da fatan za ka yi mana liking. In baka yi subscribe ba, ka yi mana subscribe. Za ka ga a can ƙasa an rubuta abu ne da kalmar Faransanci da Turanci, za ka ga subscribe, sai ka danna mana shi. Wannan shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. To masha Allah.